na yi mafarki kin zamto mata ta ke na faɗuna duk a cikin duka yan mata aka kama Aisha Humaira abin suna ke nake so na dace a soyayya kuma har kauna ni da bibina tattabara tara bai tara za su kari tara inda mutum tara ne da ke ce cikan goban Aisha Humaira zan yi wa baiti ne kin rana idan ne biki ba laifi ba ne cikar muradina Aisha Humaira zan yi wa baiti na Aisha Humaira ba ta da girman kai kuma Aisha Humaira ga ta da kamun kai yar mutunci da kin halayya zana kai kudi a gidanku a samu na ranar aure Aisha Humaira nake da Humaira zanne da murna so da ƙaunar ta nake kwana na tashi nake sha'anina wanda ya maka soyayyar gaskiya a ko ina ka nuna Humaira ta bani kulawa a gaskiya ni ma Humaira sai kin kai na garinku da na ga asalin ki sai na bari shakku mahaɗin turbi ce da bariya uku dan mace baby bana ganin hanya jani mutu baby ki zaki nuna hanya da yarda ke yin soyayya ta tabbara shaida kuna ce mahaɗin aure ni ma na shaida ki jana a yanda kike so ni bana jayayya bana a yanda kike so ni na bar jin kunya ni ma na danno karo ɗaya bana jayayya sai ki bana amana zan bana jin kunya Aisha Humaira nake